ku sami ni tamburan shugaban kasar gobe. Sai kaura. Jirgin tsiran talakawa mai cinye zabe. Sai kaura. Ina nufin gwamna Bala mai dokewa rabe. Sai kaura. Ku buga mu gani mai nisan kwana ya kai gobe. Sai kaura. Kai ga mai bayarwa samsam baya zobe. Sai kaura. Kallon kuke wa kula mai yin gogawa sai goge. Sai kaura. Kyawun tafiya malam an ce kai yo waige. Sai kaura. Kusa ku kyale kunan tsami dan yanzu akwai birge. Sai kaura. Wannan zafin nama malam nemo mage. Sai Ku kaura. kyale motar mata ko kun auta ku diddirge. Sai kaura. Sun sa Najeriya kallo ta a fiffige. Sai kaura. Sun tara hakin al'umma duk sun gaggaje. Sai Ku kaura. kalli komai yayo tsada ba sa yin hange. Sai kaura. Domin suna awwala ni na gansu suna leƙe. Sai kaura. Wannan tafiyan nan talakawa ba ma da muke. Sai kaura. Mu ɗauki Bala Abdul Qadir masha da buge. Sai kaura. Mutum na mutane ne bai san zalunci ba. Sai kaura. Gwamna Kaura shi bai san ha'inci ba. Sai kaura. Tausayin kasa dan inna ya sa a gaba. Sai kaura. SA Media shi ne ya ce in yi waƙa ta. Sai kaura. Baktari Gidado shi ne jagoranmu. Sai kaura. Shi ya ce na yi waƙar kauran nan jigonmu. Sai kaura. Angon mama Best Lady ban mance ba. Sai kaura. Bala gwamna Kaura. Yawa. Mun kira amsa mana Kaura mulkin Najeriya. 223 ka zo talakawa kai maka yau kira. Hausa Yoruba Igbo PDP zami jam'iyyar talakawa. Kira amsa mana kaura mulkin Najeriya. Sai kai. Tutuwanti tiri ka zo talakawa kai maka yo kira. Hausa Yoruba Igbo PDP zami jam'iyyar talakawa. Kira amsa mana kaura mulkin Najeriya. Tutuwanti tiri ka zo talakawa kai maka yo kira. Hausa Yoruba Igbo PDP zami Yawa. jam'iyyar talakawa. Ya Allah malikul mulki farko kai zan saka. Domin kullum Allah kai ne mai bani abun baka. Kai ke lura da mu Allah ka tsare mu ga hallaka. Ka tsare mu da sharrin mai sharri ta rakon su matsallaka. Baiwar da ka yi mana ya Allah kara mana ɗaukaka. Alfarmar Mustapha dan Amina ta samu mu haskaka. Abbabun Fatima dan Abdullah nan mai maka. Ali da sahabbai sai na sa su da su maka tsarkaka. Alfarmar annabi da fawa Kaura mai tausayin talakawa. Kira amsa mana kaura mulkin Najeriya. Sai ka yi. Tutuwanti tiri ka zo talakawa kai maka yo kira. lallai. Hausa Yoruba Igbo PDP zami jam'iyyar talakawa. Assalamu alaikum ya al'umma ta Najeriya. Gani nan jebi mai waka yau na zo ni da kafiya. Babbar waka ce wacce na yi muku 'yan Najeriya. Na zo nan da haskaka mai yin jinya ya yi lafiya. Domin ga magani wanda zai warkar mana nahiya. Bala Kaura gwamnan baucin mu mazajen duniya. Mu bashi ya ja ya je zai kawar kuncin Najeriya. Ya san kan gyare-gyare mu bashi kasan nan zai iya. Sanata gwamna Bala fannin kishin sai yana wajen talakawa. Kira amsa mana kaura